An ba ku labari mai daɗi mai garɗi. Allahu akbar. Lokacin ina mafarauci. Mun je nan Sambisa. Mun je farauta. Ai muna zuwa maka wani rami da wani maciji jelansa ta fito. To wallahi muna ganin da muka kama jelan nan na gama ya hau mahin. Ja yake ja nake. Da muka je har yankari jelan kan yana ciki gangan jikin ba ta gama fitowa ba. Hege baki. Wanda muke da jama'a ciki. Allah sarki. Ai ni je ban baka labari ba. Ai ka san an yi ruwan nan je kamar da bakin kwari. Wannan haka yake. Tsabar ruwan da aka yi kwadina biyar ne suka yi mura. Ka ji kato. Wallahi mura suka yi. Kan magani. Wurin Aliya. A wani shagon Aliya suka karɓi magani. Kun Allah. Ka ce kana gurin. A Kuma wani mai rake fa. Saboda tsabar yanka raken da yake kuri rake ne fito mar aka. Ya nan a ubaru. To kai kana wasa da rake. Wannan haka Sai yake. da rake ne fito mar aka. Kaduna Zaria can ku. Kan Zaria. Allahu akbar. Dena yan duro layi yan duro din in ka shiga filin makaranta. To kai ka lika. Wannan gidan na. To Amma bari wa'annan masu saban Allah a nan gurin. kai ai abun mamaki ba zai kare ba. Kana ji ko? Yadda kuke. Abun mamaki ba zai kare ba. Wannan abin da suka faɗa ma duk ba ƙarya bane. Ai haka tana faruwa. Na jin ka. Wato ka san da cewa Tinubu ya hau mulki. An ɗauke ka abubuwa da dama an kai su can kudu. Wato abin da zai baka mamaki ka san Central Bank of Nigeria ai. Allahu akbar kabira. Jiya mun je mu ba cikin bankin muka je ba. Ka gane ko? Mun zo wuce ta bakin bankin. Na sani ai. Ai kawai mu ga to rugugugugu. Ba ku tare ba? Ina ga ma ai muna dubawa me kawai mu ga mutane sun fito a guje. Har aka tambaya akai wai budar bakin wani yace ai barayi ne suka zo su sace bankin su kai kudu. Ni kike mai bankin ke. Ba na Kai ku lafiya. Dan Allah kai zamana. Ai alwalan muka tura ya koma. Ni ina da kwaɗayin aljanna ba zan iya ƙarya ba. Allahu akbar kabira. Wato ka ji wani labari. Ka san da ina caɓa. Na sani. Wallahi a Ibadan ina caɓa wani mai tirela magali. Wale zai je Lagos. Ai da na samu mahin da na yi mar hafkuloti kyau na sa kafa na tura tirela na dan wata mai kan wannan. Maka danna kai wallahi har cikin Lagos ina gama ina tura yi. Kai ka ci. Hege baki. Da wai ka. Za ka yi wa Makare.